Salamu alaikum. Boye Allah. Ina yini? Dama na wuce nan na cikin mota. Sai na gane ki kina ta yi a ƙasa sai ni ce ma direban to ya tafi gida ya kai sako. Ni bari in taho in yaɗa manuwa saboda ko ba komi dai in Allah yadda mun kai aure zaki ci arziki. Wallahi boye Allah ina faɗa miki. Kana nufin kai ɗan masu kuɗi ne? Warai ko. To ya aka kake yawo haka da dauɗa da gun? Ina yawo da dauɗa ne saboda sa ido ke ga yan kidnapping haka lokacin da muke ciki. Wallahi. To daga wani family ka fito? To, ai boy Allah tun daga First Bank, Access Bank, Union Bank, Fidelity Bank, Polaris Bank, Intercontinental Bank. Da gaske? Wallahi kuwa. Wallahi dukan su kallon mahaifina ne. Allah sarki, kai min sunan babanka? Sunan babana? Central Bank. What? Gaba ɗaya? Daga kan ulbamiya. What? Aba da ba. What? Aba da ba.